Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. A ci gaba da bidiyo ɗinmu na biyar, insha Allahu za mu nuna yadda ake sa hoba. Duk da muna cikin external link da muke yi, to a ciki yanzu za mu nuna yadda ake sa hoba. Abin da ake nufi da hoba shine yayin da ka zo rubutu yana yadda yake, idan ka taba shi sai canja kalo ya koma wani kalo din. So shine abin da ake nufi da hoba. So yanzu kai tsaye za mu je mu ɗanyi ɗan ƙaramin mu koma tun da a lecture ɗin da gabata mun tsaya a gun da muka sa a wannan selector ɗin, muka zo muka ba shi kalo da sauransu. Group selector muka zo muka ba da wannan h ɗin kamar yadda yake a nan. Mun riga mun san mun yi wannan lecture ɗin da ya gabata, mun yi waɗannan gaba ɗaya lecture ɗin da ya gabata mun yi wannan. So yanzu za mu zo mu nuna yadda ake hoba. Za mu ɗauki ɗaya daga cikin wannan, ko wannan na tsakiya ɗin ko wannan. Sai mu ba shi hoba mu gani. So kada manta dai da subscribe da kuma sharing na link. So yanzu kai dai zan koma cikin wannan style din. Yanzu zan dauki kamar misali, bari dauki wannan, bari mu tsallake wannan, mu dauki wannan fo din. Wannan fo din shi ma sai mu ba shi id. Zan ci id dinsa shi kuma equals to bari in ce g, don abin da mu takaita ba tsawo muke so mu yi abin ba, wani control s. To zan kuma cikin style yanzu na css. Yanzu kai tsaye sai in kirawo g, tunda muna akan abin da ake ce masa id selector, to shi yasa muka sa wannan ash din. So yanzu kai tsaye zan ba shi color, zan ce color, zan ci masa navy color, dark blue din nan kenan, navy color. So bari ku yanda zai yi mai refresh, wanga da canza kai da ya koma navy color. So yanzu tunda ya zama navy color, bari mu zo mu bashi abin da ake cewa hover. Hover shine yanda dinga, idan muka zo muka nuna shi haka zai canja mana color din wannan rubutun, so da kuma girman sa da sauransu. So bari ku gani kai da mu je mu bashi hover. To a cikin nan din da na bashi wannan, to zan iya cewa to na bashi wannan color din anan, bari ce height din sa, ko mu bashi haka kawai. An yi so mu nan sai mu zo mu sa hover din. Na sa G anan. To tunda sa G anan, tunda hover zan sa, sai in sa wannan alamar. In sa wannan alamar sannan anan sai rubuta hover, sai in bude wannan. To anan duk design din da zan in canja color din da yake cikin wannan, anan zan yi shi. Abin da nake nufi shine, kun ga anan gashi ai color din da muka bashi navy color. So mun bashi navy color, maybe mun bashi font size ɗinsa, bari mu ce maybe font size mun bashi, bari mu ce 20 pixel, 20 pixel, control s, 20 pixel. Kun ga yadda yake a 20 pixel yake. To yanzu za mu koma cikin nan, za mu hover mu canja shi. To mu rinka ce hover a nan, sai in ce mai color. A hover ya sai mu ce color din sai ya zama green, ya zama green color. Idan ya zama green, font size ɗinsa sai in ce font size ɗinsa yana so ya zama, bari in ce 50 pixel. Sannan idan ya zama 50 pixel, to bari mu yi refresh ɗinsa haka ku gani. Kun gani da yake, to yanzu ina ɗora wannan abun a kansa, za ku ga canza kalo. Kun gani da canza, kun gani da kuma girman sa, kun gani. So wanda shi da abin da ake ce masa hover. Kun gani da yake canza. So bari mu rage girman nasa tunda ya yi yawa, daga 50 pixel mu ce at least ya dawo 30, ya zama tsakaninsa da wancan din tazara ya kaɗan ce 30 pixel. Bari mu refresh. To muka nuna shi, kun ga da 30 ke dayawa, 30 pixel, 30 pixel. So muna so idan muka nuna shi, muna ganin dan yatsa a kansa, sai mu ce koso, sai mu ce pointer, control s. To yanzu muka nuna shi, dan yatsa ne zai dinga nuna shi.
mun gani ko dan yatsa na nuna shi, gashi nan kana nuna shi zaka ya canza kalo ya maimakon yana navy gashi ya canja koma green kuma girman sa ya karu da sauransu. To wannan shine yadda ake hover. In kaga dama zaka yi samun background ma a cikin hover din, ya zama idan ka taba shi zai ba da wani background color. Bari in ce background color, bari in ce masa ya zama white color, ya zama white color. So bari mu sako da yi kasa don minimize din space din. So bari ni refresh din sa. So nan ka nuna shi filin da yake gulma ya zama fari ne, mun gani ko background color, mun gani. So haka ake, wannan shine inda ake hover. So ko da wataran kana website ɗinka kana so ka sa hover, yadda za ka sa hover kenan, ka dinga nuna shi yana canza kalo. So wannan shine hover a takaice kenan. So idan ana bibiye da wannan channel insha Allah za mu ta kawo abubuwa da yawa, saboda kada a ga mana yin irin wannan ƙananan abubuwan a dinga gajiyawa, saboda waɗannan abubuwan su ake applying a gurare da dama da kake so ka yi wasu abubuwa wanda idan mutum bai san su ba sai ga abin nasa ba zai bada ma'ana yadda yake so ba. So haka ake yin abubuwa kala-kala, za ku gani a cikin wasu manyan website da sauran abubuwa. So yanzu a bidiyo din mu na gaba insha Allah za mu dauki wani abu mai muhimmanci shi ma sai mu tafi akan sa. Wannan duk muna yi ne kuma muna nuna kafin mu zo mu dauki abun straight mu tafi mu nuna kuma yadda ake abubuwa sosai akan sa. Za mu dinga applying din sa nan gaba cikin wannan abubuwan da muka yi, za mu applying din sa a cikin wani tutorial din da za mu ware mu yi wanda shafi CSS din kai za mu dauki external link mu tafi da shi kai mu je mu ta yi. So wannan haka yake. To bari mu ƙara bayani akan abin da ake cewa align link din nan. To bari mu dauki wannan na ƙarshen sai mu masa align style, dan mun yi bayanin sa a baya amma wasu watakila ba su gama fahimta yadda ake yin sa ba. Abin da ake yi da align shine shi a cikin line da ka zo ka style din bai ka je wani waje ba. Kun ga kamar nan a maimakon sa ID ko wani abu kawai sai zo rubuta style. Duk inda kaga style CSS ne style, kawai sai in ce to color din sa nake so in canja color din wannan rubutun da girman sa, sai in ce color, sai in ce masa black, ko kuma kawai in sa wannan shi ma daidai ke da black color. So bari yi control S, bari da wannan da ga kuma black color, ngani kai da kuma black color. To wannan shine abin da ake cewa align style. Shi a cikin lines ake yansa, mun yi shi a lecture din mu na farko idan ga wanda suke bibiye da wannan channel din. So nan kawai ina ƙara bayani ne saboda na san maybe wasu ba su gama fahimtar me ake nufi da align ba. Shi ma idan mun zo kansa za mu yi Allah da a kansa sosai. To bari goge tunda ba a cikin sa muke bayan, muna magana ne akan wannan abun nan namu, muna magana akan wannan hover din ne. So idan ka ga dama wannan ma za ka yi sa mishi hover, wannan ma za ka yi sa mishi hover. In kuma ka ga dama ka bar rubutun ka haka ba sai ka sa hover kamar yadda muka yi shi a nan. So waɗannan abubuwan su ne yan ƙananan abubuwa da ake koya cikin CSS wanda za ka dinga kawata homepage ɗinka na website ɗinka da su, wanda zai dinga kawatar da masu sauraro. To za mu zo mu nuna abubuwa da dama nan gaba, manya-manyan abubuwa da ake yi su a cikin CSS in Allah da inda mutum ana biye da wannan channel ɗin za a amfana da abubuwa da dama a cikinsa. So kada manta dai idan wannan shine farkon shigowa ka danna alamar subscribe, wanda kuma ya subscribe to ba sai ya sake yin subscribe ba, sai ya dinga danna liking. Abin da ake cewa liking shine wata kan idan bidiyo ya burge ka sai ka dinga danna liking, shine abin da ake nufi da liking bidiyo ya burge ka kenan. So a nan gaban insha Allah a cikin wani tutorial din da za mu nuna abin da ya shafi a channel din mai suna NASS TV. Kai tsaye za mu bude ta, idan muka bude ta za mu yi mutane bayani akan gunda za su shiga su samu linkin dinmu da muke playlist da muke yi, wanda za su sami series na waɗannan bidiyoyin wanda mutum zai dinga kallon sa kai tsaye duk wanda yake so ya yi, ba sai ya dinga kawo mishi at random ba. So insha Allah a lecture na gaba da za mu nuna wannan abubuwan ɗaya bayan ɗaya. A ci gaba da bibiyar channel ɗinmu mai suna NASS TV. Insha Allah za mu ci gaba da kawo muku abubuwa masu ƙawatarwa sosai a cikin wannan channel ɗin. Bayan wannan mun kammala da CSS, za mu kuma ɗaukan wani ɓangaren daban mu tafi ko PHP da sauransu. To in Allah da a wannan bibiyar da mutum zai iya samun background akan abin da shafi web developing. Kafin mu zo mu ɗauki kansa programming ma mu zo mu ga yadda za mu yi akan shi.
muna godiya da haɗin kai da ake bamu da goyon baya